Abin da ya sa na tara ku nan, addu'a ce kowa da irin albarkar da Allah ya masa a cikin rayuwa. Saboda haka ba kuma almajirai ba sha Allah daga ɓangarori daban-daban muka yi nuface ku da ku mu zauna mu ɗan addu'a da ku. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa wata baiwar Allah da hujjatu da kuke gani da albarka irin kokarin da ke wajen taimaka marayu da almajirai da masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma. Saboda haka na ce mu zo mu tara ku a yi ɗan addu'a da ƙarama Allah subhanahu wata'ala ya yauƙaƙa daga arzikinka ya cika daga magabatanta da iyayenmu baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da mu da ku baki ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasa lafiya. Saboda haka sai mu karanta Fatiha tare da ku, bayan nan kuma ji a hankula kowa ya bi layi a bashi abinci wanda zai ce ƙoshi a yanzu. Alhamdulillah. Gaskiya na yi farin ciki kwarai da gaske dakta da wannan ciyarwa, kuma wannan abin alfahari ne kwarai, kuma na ji daɗi wallahi tallahi. Allah ya saki karfafa zuciyarki da ayyuka na alkhairi irin wannan, kuma mu ma Allah ya sa mu koyi izina daga irin wannan abin da kike mu dora daga inda kika tsaya, ko kuma inda mu ma muka samu faraga mu yi complimenting ɗinki da irin wannan ayyuka na alkhairi. Wannan kuma wani darasi kike koya mana. Allah subhanahu wata'ala mu ma ya bamu damar irin wannan aiki na alkhairi kuma yadda kike yi. Allah subhanahu wata'ala haɗa mu cikin ladan baki ɗaya. Wannan ciyarwar da aka yi ba karama ba ce kwarai da gaske, dan ana ruwa ma wallahi yaran nan suka dinga ketuwa suna zuwa wallahi tallahi, domin sun san cewa za su samu abin da saka a bakin salati. Kuma kamar yadda kika faɗa ana yunwa har ga Allah, ana yunwa wallahi. Wa'yansu mutanen ma daban da aikowa suka da kwanukansu ana ta zuba musu, wallahi ana ba su tun ana saukewa dafa abincin nan. To gaskiyar magana na yi farin ciki kwarai da gaske, kuma Allah sanya albarka, Allah ribanya daga lada, Allah buɗe ƙofofin arziki, Allah amsa daga buri. Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda kika ciyar da wannan bayan Allah da mu baki ɗaya, to Allah subhanahu wata'ala ya sanya ya kyara miki abincinki a gidan aljanna da mu da ke baki ɗaya. Wannan ba ƙaramar taimako bane dakta. Allah miki jagora.